Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau dai bidiyon tamu za ta nuna muku yadda mutum zai karanta wanga message ta cikin message na WhatsApp ba tare da ya shiga cikin WhatsApp ɗin ba. To barka, idan kai farko sabo na shiga wannan channel ɗin tamu da Allah muna buƙatar da ka danna mana subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa da ganin su wani sabon shiri zai zo da kai tsaye. To bari kan ɓata lokaci bari mu shiga cikin shirin. Daga farko dai mutum zai shiga application ɗin shi na WhatsApp, ga shi nan WhatsApp kamar haka. Bayan ka shige shi ga an su ɗigo nan guda uku sai ka danna kamar haka. Bayan ka danna ga wani wuri da aka fara meta sai ka danna an gane na shiga wani wuri mai alamar kuba sai ka danna shi. Bayan ka danna shi ma ga wannan mai alamar ɗan kuba ga shi mai ɗan kuba sai ka danna shi. Bayan ka danna shi ga wani wuri nan da aka confirmation de lecture sai ka danna shi kuma kai ka kashe shi. Yawwa ka gani shi kenan ka gama. Yanzu ana turo message cikin WhatsApp kawai za ka iya karanta shi ba tare da ka shiga cikin WhatsApp ba. To ƙarshen bidiyon tamu kenan. Ɗan uwa muna buƙatar da ku danna mana subscribe sai ku danna alamar ƙararrawa, kuma idan bidiyon nan ta burge ku danna mana alamar link. Mun gode.